ba kaza. Lafiya. Komai sai lafiya wallahi. Ne mun gaba? Ne. Ba zan iya cin wancan abun ba. Ba hannun dama ba ne, ba hannun hagu ba ne, ba hannun dama ne, saboda kyamara ne yake nuna wa mutum kamar hannun dama ne. Hannun dama nake cin abinci, saboda kyamara ne ya sa za ku ga kamar hannun hagu ne, amma dama ne. Yau Abuja. Yawa, weta.
abokina za ku je taron Kano Facebook ko muna nan muna kallon ku in kun je ku hau live. Wani ya ƙara wannan. Bari na je na zubo kayan fruit. Su kankana su abarba su wani yankakku zan zubo su mangwaro. An shirya. Yawa. Tissue. I need tissue. Ba naman kaza ba ne ba, kayan ciki ne. Yau ba naman giwa, ya fi naman giwa. Naman giwa ne. Wani gaske ke wani naman giwa ne wannan. A na giwa ne mana.